taimako nake nema ba ni din za a duba ba a duba girman Allah a duba tsatin Allah a yi min da gida kuma sannan a duba iyalina ina da yara ƙanana wajen guda 7 haka na fito na magiyar nan ba komai ni kaina tun sahaban kai da mai gida ga yunwa ga ishruwa ina ji dan Allah dan annabi a duba a taimaka mu ni in ma kana ganin magiya kana ba a je gidan ka sai musu abinci a sauƙi yayin abinci Allah a taimake ni gida Allah sarki bawan Allah ka gaisa salamu alaikum daga ina haka wallahi tallahi tun daga can wajen abun nan nake wajen can kasan gadan nake gadan can kasan gadan ka wuto gobura ka wuce dan dishi ka tawo hannan wallahi sarki bawan Allah ana cikin wani yanayi yanzu to amma ka ce ko kariya baka yi ba ka gani ma ne ma yanzu nan dan gidan da nake magadi aka kawo min gurasa ce ka ganta ko shayi ba ko madara babu amma haka nan zan hakura ga yanzu na zuba shi amma bara hakura ni in ba ka sha to godiya nake bara hakura ba ka sha amin Allah ya ƙara arziki ga dan gutu ne ba da ya dan gutu Allah ya ƙara arziki Allah ya ƙara arziki kai ai ana cikin wani rayuwar nan malam kai yanzu ba komai nake ji ba iyalin nake ji Allah sarki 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 ana da wata naira 100 kuma da ta rage man wallahi mun aka so man shayin nan da wannan gurasa kuma aka bai ta nagode Allah ƙara arziki amin Allah ƙara arziki nagode Allah ƙara arziki nagode kai rayuwar da ana cikin wani hali bari an kunna rediyo ji labaran duniya mutum da iyali da komai malam a wannan rayuwa a ce abin da za a ci ma ga garin mutum shinkafa ta yi tsada an yi kuwa kawai makon ci gaba da roman gero rani ba Allah ya rufa asiri wani abun mamaki bawan Allah nan ya manta jakarsa a nan gurin sarki bawan Allah da uwar kudade nake gani kai kai rashin godiya Allah bawan Allah na fasa da shayi na koma da raba bai shanye mai kat amma uwar kudi ne a cikin dakarar daji kamar sun kaje kai lokacin da ake ba Allah kai ma dalla da buɗe boda da aka yi bara in tashi ni ma in tafi neman wannan ɗin shinkafa amma yana dubu nawa 1 2 3 4 5 6 naira 3,000 Allah bara in kura gidan shi ne amma yau da cikin ramin nan Allah da iko dama ka ce in kai abu da kyawun niyya to Allah sai linka ma abun har kashi 86 Allah na gode maka Allah mun gode ma ba komai kana cewa da na san dole ya dawo ara in zauna ara bai san tsiya ba ni ne dole karkar jaka na bar jakata a nan ina jakata na bar jaka a nan jaka jaki ba su kan magana ba jaki jaka din da na baro kauyen mu can kauyen tudun kulli malam ba kwasa nake ba wallahi jaka na bari in ga 50 din ka bani ban jakata ran annabi ga 50 ɗinka ni almajiri ne aka ce maka gadi nake a nan gidan gadi ban jakata 50 ɗinka jaki dan Allah ba fara sa nake ba dan Allah malam kai magana ras ke mutane kamar kuɗi na mai gida yanzu muke magana kai a nan gurin fa ni ne fa na zo gurin ka nan muka na dan yi abin kai ne ka kawo kaza gidan kila a'a dan Allah ka taimake ni kai kuɗi ne a ciki jakata kuɗi ne a cikin jakan nan dan Allah ka taimake ni ba wace ka bani malam kada ka mai da ni wani abin nan muke magana fa da kai ras kake mai da ni haka mana kai ba ni bane ba dan Allah ka taimake ni dan Allah kai da dan Allah ka taimake ni kai dan Allah kai irin ku yan damfara ne kuke zuwa ku damfare mutum bara ma ka gani ka tafi ka bani guri daya ka gani ina hawa yayin jan kawai ya fiye jan guri
no, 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 no.